Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko sunana Malik. Insha Allahu a wannan tutorial din zamu nuna muku yadda zaka yi browsing ba tare da kasa data ba ta hanyar application. Dan muna kawo muku bidiyo ya kuma ba muka ba ku kuɗin data ba, shine zamu nuna muku wata hanyar da za ku bi ku rage ta hanyar wani application da aka ce ma H-Tone Plus. Wasu na sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Da farko bari mu fara nuna muku, kusan ba mu da data ko ina wajen latsa lambobi sai ka latsa haka ne ko sim 2 don shi mun ka kun ga ganan ne sim 2. Sorry, you don't have any activated data. Kun ga ba mu da data. To hanyar da za ka bi shine sai ka buɗe. Kaga in ka buɗe ganan ne kudi ba za ka ga ganan sim 2 ya hau ko, sai ka je ka ɗauko application ɗin ta Play Store, H-Tone Plus. In baka da application ɗin, kana da shiya kawai sai ka shiga application ɗin ganin ne. To in kana bako ga application ɗin, dole sai ka yi update ɗi ne. Yauwa kun ga application ɗin ya buɗe. To nan ne za ka zuwa ka yi update ɗi ne. In ka yi bako ne, mun riga mun update ɗi ne, sai ka zai buɗe mana ne in yi update, sai ka zaɓi wanga 49. Sun nuna 49 MB ce, amma gaskiya ta yi 49 MB. Bancan ka sai ka latsa nan ne start, sai ka jira shi ya buɗe. Kun ga lambobin nan na ta hiya. To da lambobin sun ƙare ya nuno ma time, shi kenan. Kun ga haka ya nuno ma time, shi kenan za ka iya browsing kowane kalar browsing lahiya da. Kaga sai mu zo mu shiga maku YouTube channel ku gani. Bari mu shiga ku gani, maɗan jira. YouTube ɗin ya buɗe, ka ganan ne ya buɗe. Bari mu yi maku sashen ɗin YouTube ɗin mu kusa yana yi. Ga taron AMALIKCYBER, ga sanan ne AMALIKCYBER. Kun ga sanan lahiya lau ta buɗe. In baka muna subscribing ba, in kai a farko sai ka latsa na alama sai ka muna subscribing. Bari mu shiga wani bidiyo sai ku gani. Bari mu shiga ku tabbatar da data tana aiki. Kun ga bidiyon mu nan ya buɗe lahiya lau. In baka muna lakin ba sai ka latsa ka muna lakin. Kuma data gaskiya tana daɗewa. Bari mu tsayar da bidiyon. Data kuma gaskiya tana daɗewa, za ka daɗe kana amfani da ita. Kuma data komi tana yi, tana Facebook, tana WhatsApp, komi tana yi. Kun gani? Ga nan ne komi data na yi, tana komi. Kun gani ko? To a haka mun ka kawo ƙarshen wannan bidiyon. In bako ne ga channel ɗinmu, ya kamata kai muna subscribing kuma kai muna like. Mun gode. Bari ba mu shiga muku WhatsApp kuma san tana yin WhatsApp. Kun ga in ya buɗe ga WhatsApp ɗin nan mun shiga muku. Bari mu ga message ko Buhari. Kun gani ga nan mun shiga WhatsApp. Kun ga sakonni nan na zuwa ku. Bari mu ɗaga muku wanga abu. Kun gani ga sakonni nan na shigowa. Kun gani ku? Kun gani. To wannan gaskiya application ɗin yana yi, za ku daɗe kuna morewa. Kun ga application nan, wai ga sakonni nan na shigowa. Kun gani ku? A haka za mu tsaya maku ga wannan bidiyon, sai kun ji mu ga wani sabon abu. Mun gode.